tallahi sai na faɗi gaskiya. Ba na riga na shigo ba, can madadin sabare mai ciki. Kai in kai wasa sai na ci ubanka, sai na sauke ma wannan daurin da take kanka, kuma sai na yi prescription ga kotu zan kai ka gobe. Don iska mara mutunci. Ina laifin ma ka ce sai na ci ubanki, sai na buga ne sai na sai zagin ya fi shiga ta na san ka kama sunana na ya mace. Kuma gwanda ka kai ni kotun ma ne in sama ta iri iska zai riga shaka. Ko kuma nan ba inda maganin iskancin kudu haka ne to mu ne iyayen haka ne Allah ko in ka je Lagos ko ka tafi Ibadan ko ka tafi Port Harcourt ko ka shiga Bayelsa shikenan ko ka dawo ka zo ka tsaya Onitsha ko ka je Enugu ko ka dawo ka zo Asaba ko kuma daga Asaba ka rinta ma ka shiga cikin Wari fara state to mu ne iyayen to barin baka labari ka gama ka gama to bari let me give you a good story about me, a good history according to me daushe mai da baibai to na iskanci a guri da ban san adadi ba amma kaɗan daga cikin guraren da na sani na haddace na yi musu na yi jotin ɗinsu na yi musu alama kaga ina da ɗa a gege ɗa irin na bariki to ina da ƴaƴa a abbatuwa dan gaba da fata ƴaƴa irin na banza to ina da ɗa a oloru kambi oloru guda ɗa irin na banza idan ka je shagamu ina da 4 irin ƴaƴa irin na banza irin na wofi tun shekara nawa na aikin nan ba wani abin da na tsina na anan yanzu nawa ake bin ka to yau na ake bin na ni aikin nawa ne aikin nawa kai aikin nawa ne kake kai na gaya ma ubanka na gaya ubanka in kana da wani abu da za ka yi kai na bar aikin ni kamara na mari banza ni kamara dai dan nawa kai tsara wallahi kai ni fa nan na fa zo nan wuya dauda kan ka kara mata sunana kan ka kara mata sunana yanzu ne dauda wa Allah kana dauda banka sai ban kwana a dariya kake Kai daure da. Daure. daure ko Daure. daure ko Daure da. Lawai kashi ka fure. kwarai kwa Lawai taka lawai. Taka. Kai. Kai dai naka. Daure. taka lawai Taka. taka lawai taka lawai taka lawai Taka. Taka. Taka sai kwana biyu. Taka. Taka lawai. Kakkai mutane shirman banza shirman wofi. shirman banza shirman wofi Kai! Sake na lawa, sake ni lawa. Sake ni. sake ka Sake ni lawa. sake ai sai ban kwana biyu A'a wallahi ba zan zauna a hannun har kwana. albashi. A cikin kuɗin albashinka ranar na ɗauki 3,000 na baka ka je ka karɓo kuɗin ka karɓo gyaran mashin ɗinka. Ka tuna? Suna ciki? Yawwa. A cikin kuɗin 13,000 kuɗin albashinka saura nawa? Saura 10. Saura 10 ko? To sai na ɗauki 9,000 na iyo mana cefanen kayan abinci. Kaga saura 1,000. Shine na ɗauki 1,000 ka na baka hakinka ba zan ci maka hakinka ba. Wanda ya rubuta labarin na Allah tsini. Alhaji Muhammadu Sallau. Alhaji Muhammadu Sallau. To abun da nake so da kai gwano. Yasa. Tun da ba su da kuɗi. Ka rubuta kowanne ka bi shi ka rubuta mai alfabet na sunansa. Ina da magana suna na Idi. Idi suna. Alhaji Muhammadu Idi. Idi suna. Idi. Iro kana da alfabet guda 3. Alhaji Muhammadu Sallallahu 50 za a rubuta maka. Rubuta min Idi dan Muhammadu Sallallahu Idi. Idi ka rubuta min dan Muhammadu Idi. No. Ko ma mutanen gari suna ta cece ku ci wai an kama ka. In da an kama ni yanzu za a kama ni? Ranka ya daɗe ta fi ka kuɗi fa. Sanin manyan mutane kuma fa. Ranka ya daɗe daidai gwargwado ita ma ta san manyan mutane. Mu da muke da irin su jaruma? Bura uba na tiki an zo wajen wace ce jaruma? Jaruma ita ce wanda aka haifa tsiyana bacci. To ranka ya daɗe kana tunanin in ka jangwado za ta tsaya maka? Allah ya ma albarka. Hello people,
Assalamu alaikum. Na fata ko lafiyan shi. To, kace na ce dai a ce wani ya ce wance ta ce wani ya yi wancan ya yi. Ni dai shawara nake ba ma mutane. Saboda gaskiya ina jin tausayin waɗanda za su shiga wuta a dalili na. Wa rabbi Ka'aba, wa rabbi Muhammad. Mutane kuna kallo zan shiga aljanna. Wallahi tallahi sai na riga ku shiga. Insha Allah. Ni na sani, na ji a jikina. Mu ne za mu wuce yip kamar irin walƙiyar nan. Sai ku ce me wannan? Ya zai Laila ta shiga bayan Laila ɗan iska, Laila lesbian ne. Sai ka ji whoop an wanke ka da mari. Kalli gabanka. Tafi next level don abanka. Wallahi jama'a, on a serious note. Salamu alaikum, ma sallau barka dai. Yawa, barka dai. Da Allah tambaya ce da ni. To, Allah ya sa na sani. Wai da Allah ya za a yi zan ce ba ni ba kai ba ruwa na da kai da turanci. Wani abu mai sauki. Sai ka ce no me, no you, no my water with you. Ka ce? No me, no you, no my water with you. Ba ni za kai ba ruwa da kai. Kowa in ji rigima ike ta karfin tsiya, yanzu wanda ba shi da aljanu yanzu aljanu ne ma a wallahi karfin tsiya ƙari biyu da nasa da na aljanu wallahi Allah na